Hausa Translation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda malam ya yi magana a kan shi shine muhimmancin so, kauna da rahama a rayuwar ma'aurata. Malam ya kawo aya daga cikin alkur'ani na cikin suratul rum, sura na 30 na cikin alkur'ani, kuma aya na 22. Sai malam yake cewa so da kuma rahama ya kasance abubuwa ne masu amfani a rayuwar mu na yau da kullum. Sun kasance abubuwa ne wanda aka yi amfani da su wurin kasancewa abokanai tsakanin juna, kuma wayannan siffofi abubuwa ne da za a gani a rayuwar manzon sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin siffofin Allah ne cewa mutum ya ringa yin rahama ga 'yan uwansa. Sai kuma malam ya ce yin aure wannan ya kasance abu ne mai kyau, kuma tsakanin miji da mace ake yin wannan abinda kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisansa da dama cewa yin aure ya kasance dole ga musulmi, kuma yin aure yana ɗaya daga cikin sunnansa. Duk wanda bai yi aure ba ya kasance baya tare da shi cikin al'ummansa. Sai kuma manzon sallallahu alaihi wasallam yayin da yake yin nasiha ga matasa yake cewa, ya ku matasa, ku ga cewa duk wanda yake da dama daga cikinku ya yi aure, amma in bai zai samu dama yin aure ba ya kasance mai yin azumi a koda yaushe, saboda yin aure zai sa ba zai ringa kalle ba. Wayannan hadisai da aka ambato a sama suna nuna ya mutum zai kasance cikin rayuwarsa na aure, kuma menene halakan da yake tsakanin aure da kuma imaninmu. Kamar inda aka faɗa cikin aya al-Qur'ani wanda aka karanta farko, ayan da yake cikin suratul Rum aya na 22, ubangijin Allah yake gaya mana cewa in aka yi aure ya a bisa koyar na addinin musulunci za a samu sakina, wato kwanciyar hankali, za a samu ƙauna, kuma za a samu rahama tsakanin juna. Wannan shine abin da zai karfafa rayuwar ma'aurata. Kuma sai yake cewa tarayya da yake tsakanin miji da mace ya kamata ya kasance abu ne kamar suna abokanai, kar su ringa yin faɗa tsakanin juna. Masihul Ma'ud yayin da yake magana akan wannan ya ce su kasance abokanan juna a koda yaushe. Sai kuma yake cewa in suka kasance abokin juna, wannan shine abin da zai taimaka masu, kuma zai sa a koda yaushe su ringa samun rahama daga wurin ubangijinsu. Abu na uku da Masihul Ma'ud ya faɗa shine soyayya da kauna, shine abin da zai sa su kawar da kasancewa ba su kallon juna da so. Ya ku masu sauraro, tambaya a nan shine, shin a rayuwarmu na yau da kullum ya muke yin sa tsakanin juna a kasancewa mu ma'aurata ne? Shin muna soyayya, shin muna kauna ga tsakanin junanmu, kuma muna nuna ma juna rahma in muna magana tsakanin juna? Ma'aurata ya kamata su ringa dubawa ya za su kasancewa masu yin soyayya da juna, kuma ya za su ga cewa duk abin da suke yi suna yin shi ne saboda addininsu. Allah ya riga ya kira maza cewa su ne masu kula da mata a cikin alkur'ani, don haka ya zama wajibi akan maza su kula da matansu, kuma su ga cewa matansu su ma mata su ga cewa suna kula da mazajensu. Masihul Ma'ud a cikin malfuza yana gaya mana cewa in namiji bai da tarayya mai kyau da matansa, to ba inda zai yi ya kasance yana da tarayya mai kyau da ubangijinsa, ba inda zai yi ya samu zaman lafiya da ubangijinsa. Don haka ya zama dole akan namiji ya kula da matarsa. Shi kuma a khalifatul masih na farko yake cewa Allah da kuma addinin musulunci ya koya mana yadda za a yi mu yi tarayya mai kyau tsakanin ma'aurata. Mata an ba su wannan nauyi na kasance, an ɗora masu wannan nauyi da ya kamata su sauke, cewa su ringa ɗa'a ga mazajensu, kuma su kare gidansa, kuma su ga cewa sun yi tarbiyya na yaransu yayin da yadda ya kamata. Amma
abin ban mamaki ne cewa a wannan lokacin da muke mata da dama yanzu ba sa kula da wayannan abubuwan da aka ambata, suna bari addini sun koma suna abubuwa wanda aka riga aka haramta masu su ringa yi. Yanzu sai ku ga sun je suna abubuwa akan yanar gizo. A AMJN yayin da take magana akan rayuwar ma'aurata take cewa ya kamata mata su samu sirrin mazajensu, su kula da sirrin mazajensu, kuma su ga kar su ringa karya ga mazajensu, su kasance suna tare da mazajensu a koda yaushe. Wani abu wanda yake kawo ja'inja a cikin rayuwar ma'aurata shine ba sa yin rahama tsakanin juna, kuma wani abu da yake kawo ja'inja shine maganar yin aure na biyu ko kuma ƙara aure. Amma amfani ko kuma mahimmancin ƙara aure shine dan a samu takawa, kuma a kare mutane daga rashin adalci tsakanin juna, da kuma dan a samu ƙauna da soyayya. Saboda a wannan lokacin da muke ana samun mata da dama wanda ya kamata su yi aure, amma mazaje wanda za su aure su 'yan kaɗan ne. Don haka shine daga cikin hikiman da yasa aka ce a ƙara aure. Kuma ana samun bazarawa da dama waɗanda mazajensu sun riga sun mutu, to wa zai aure wayannan? Kuma an samu mata da dama wanda ya riga an sake su, su ma ya kamata a ce an samu wanda zai aure su. Shi yasa Allah ya bada wannan dama na ƙara aure. Azat AMJN take cewa mata su ga cewa yaransu suna kula da su sosai, kuma su ga cewa yaransu su ne abin ƙaunansu, kuma su kula da su ga cewa sun yi tarbiyyar yaransu yadda al'umma za su samu cigaba a koda yaushe. Sai ake cewa kar a samu wani lokaci wanda ma'aurata za su ringa yin ja'inja tsakanin juna, wanda har zai kai ga su ce za su yi saki. Kuma abin mamaki ne cewa a cikin wannan jama'a namu yanzu muna samun wannan da dama. Bai kamata a ce an samu irin wannan. In mutum ya yi mubai'a kuma ya shiga cikin wannan jama'a, ya kamata ya kula da wa'annan koyi na musulunci. Yanzu a ƙarshe ina so in rufe da addu'an da Khalifatul Masih na 5 ya yi game da maganar ma'aurata. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bada iko mata da maza na wannan jama'a su samu sasantawa a cikin rayuwarsu na yau da kullum na ma'aurata, kuma su fifika addininsu akan abubuwan duniya, kuma su kasance masu sa tsoron Allah a gabansu a koda yaushe. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya cire duk damuwa da yake cikin rayuwarsu na yau da kullum. Akwai matsaloli da dama wanda yake zuwa a cikin rayuwarsu. Allah ya ba mazaje da mata dama su fahimce menene muhimmancin aure, kuma su san cewa aure ba saboda duniya kaɗai ba ne ba, amma aure ana yin sa ne saboda addini. Don haka yana mai addu'a cewa Allah ya sa su fifika addininsu akan duniya, kuma Allah ya albarkacin zuriyarsu, ya ba su zuriya mai kyau wanda za su ci gaba da wannan ayyukan da Allah ya ɗora mana, kuma su soke wannan nauyin da Allah ya ɗora mana, kuma su kasance masu da'a da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amin summa amin. Allah ya ba mu iko da dama yin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khairan jaza.